Allah in yau ka fara zuwa wannan channel tamu ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan sabon shirin album ɗin Auta MD Boy. Auta MD Boy da ya saki album mai ɗauke da Auta MD Boy guda 7 ya sake a cikin YouTube ɗin channel ɗinsa. Mun rasa me yasa Auta MD ya sake waƙoƙinsa na album ɗinsa guda 7, yanda magoya baya da masoyan Auta MD suke ta mai magana akan album ɗin nan me yasa ya saki guda 7. Sannan a wakan album ɗin Auta MD da ya sake har guda 7, wannan waka ce a ciki tafi daɗi a cikin waɗannan waƙoƙin Auta MD da ya sake har guda 7. To, za mu dai gaya muku sunan waɗannan album ɗin, waƙoƙin album ɗin da ya sake har guda 7. Sannan ku zaɓan mana wata waƙa ne ya fi burge ku a cikin waƙoƙin nan guda 7 cikin album ɗin nan mai suna Farkon Ƙauna. Wannan dai album na Auta MD Boy mai suna Farkon Ƙauna ya yi daɗi sosai, kuma kuma na san kun ji waɗannan waƙoƙin sun yi daɗi sosai fiye da yadda ba a, saboda waƙoƙin na soyayya ne kuma sun fita masu kyau kamar yadda ake so waƙoƙin na Auta MD Boy. Ga dai sunan waƙoƙin har guda 7 za mu lissafa muku, sannan ku zaɓan mana wacce tafi muku daɗi a ciki. Ga dai su za mu fara ɗayan sunayensu. Akwai Sirri na, wannan waƙar ta yi daɗi, in baka ji ta ba ya kamata ka ji ta cikin wannan album ɗin na Farkon Ƙauna. Akwai Soyayya ce ta haɗa mu, shi ma wannan waƙar ta yi daɗi sosai, sai ka je ka ji ta. Akwai So a Zuciya, waƙar ta yi daɗi sosai, sai ka ji ta. Akwai kuma Ciwon Zuciya, ita ma Ciwon Zuciyar nan ta yi daɗi sosai, sai kun saurare ta kun ji ta, in ba kuna san kun saurara amma ji ta sosai. Akwai kuma Mallakar Zuciya, kuma Mallakar Zuciyar nan ta yi daɗi sosai. Wa'innan waƙoƙin da muka kai sunan su gashi dai kun ji su, ku fara jin waƙar yadda take a cikin wa'innan album ɗin da Auta MD ya saki. Dan Allah masoya Auta MD Boy, ku zaɓa mana a cikin wa'innan albobin waƙoƙin da Auta MD Boy ya saki guda 7 ɗin nan a YouTube channel nasa. Ku zaɓa mana waƙa ce tafi burge kuma tafi muku daɗi a cikin wannan channel nasa da ya saki guda 7 Auta MD Boy. Tom, Auta da MD Boy ya saki wa'innan waƙoƙin guda 7. Magoya baya waƙoƙin sun yi daɗi sosai. Ku rubuta mana comment da cewa sun yi daɗi, ko sannan ku zaɓa mana waƙar da tafi burge ku a cikin waƙoƙin nan guda 7 wanda ya a cikin su. Za mu gane kuna son Auta MD ko kuma ba kwa son shi. Ba za mu gane hakan ba. Kun ki zaɓen mana wa'innan waƙoƙin wanda Auta MD guda ya sake su guda 7 a cikin wa'innan album nasa wanda ya yi sabo. Sannan Auta MD ya ce zai ƙara yin wani album a 2022. Yana nan ya tanaje shi har ya fara sa irin waƙoƙinsa a cikin Instagram ɗinsa na wancan album ɗin da Auta da MD yana so ya faranta ran masoyansa, wanda duk shekara yana so ya dinka saka muku album dan ranku ya dinka faranta. Ta dai ku zaɓan mana wa'innan waƙoƙin wanda Auta MD suke guda 7, dan Allah ku yi like